Ya aiki ba? Alhamdulillah. Tun ɗazu na ganka kana ta tafiya hanya. Wallahi. Ya kasuwa? Kasuwa alhamdulillah. Yanzu nawa ne kayan naka? Wannan ka? Yau ina sai wa 700. Ina sai a ina kake karbowa? A ina kake karbowa? Obo Wambai. Obo Wambai. In Allah ya Kudi kake biya? Kudi kake biya ka karbo ko insha Allah. Nawa ne jarin naka? Wallahi jari na mai gida baya wuce 1,500. Yanzu ka samu 20,000 ya zaka ji? A to yalla bai zan iya sarrafa su. Insha Allah. In Allah da. To akwai dama da Allah ya baka yau. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Yauwa. Allah ya saka da alheri. Akwai wata baiwa Allah. Allah ya saka. Allah ya saka da alheri. Tana taimakon irin ku kirga min sai ka ga min nawa ne. To. Rabo ne ya zaga. Ashirin ne? 20,000. To shi kenan. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah biya. Allah ji kan mahaifa. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah rufa asiri. Na gode. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah biya.